Oh nana, oh nana, oh nana. Labarin soyayya ta, labarin soyayya. A karon farko na haɗu da Fatima, ta je ta bar ni. A karo na biyu na haɗu da Sadiya, ita ma ta ƙi ni. Sai ta ukun su Farida ce, ita ma ta je ta bar ni. Ga ta hudun su Maryama, ta ce ba ta yi da ni. Ta biyar ita ce Rabi'a, tsarin gidansu sai mai dukiya. Ta kai gurin abban ta ɗan jibiya, ya ce ba mu dace da juna ba, ko a mafarki ba zai bani Rabi'a ba. Wai banda kuɗi ba motar alfarma na shigo ba, ya kore ni ya ce bai san ya ƙara ganina. Nai kuka Rabi'a ta yi mini nisa. Mai haƙuri mawadaci, soyayya ce a cikin ta yau na yi dace. Da budurwa zuciya ta sace, yarinyar mai kyau ce, yarinyar mai tarbiyya ce, yarinyar ta iya zance, yarinyar ta iya zance. A fannin soyayya ya ta yi mini komai, sannan a zuciyar ta na zamto jirmai. Matar aure na samu, za a yi buki ranar kamu, na kai ta gida ce min damu. Na gode Allah, alhamdu. Ashe soyayya nasara ce, musamman in kai dace. Ranka san baya ɓace. Kin mini komai yariya.